garin shinkafa, garin alkama, garin gyada, garin ulba, garin abba, su da a hada waje daya. Idan aka hada kuma sai a je a sayo aya. Ayan aka so ayan, abinda ake bukata da ayan shine ana so a jika ayan. In aka jika ayan sai a cire ruwan ayan kamar yadda suke cire ruwan kunun aya. Da wannan ruwan ayan za ta dafa wannan kunu, za ta hada wannan ruwan ayan ta gauraya shi. In ta gauraya wannan ruwan ayan da wannan garin da shi za ta kwaba, sai kuma ta tafasa ruwanta sai ta dama kunun da shi. In ta dama, lokacin da za a sha ana bukatar abu biyu. Ana bukatar madara na ruwa, sai a zuba madarar ruwa kuma sai a zuba zuma, sai a gauraya. Ana so ya sha sau biyu, matar ta sha kafin ta karya, namijin ya sha kafin ya karya, da kuma bayan an ci abinci kafin a kwanta da awa guda. To wancan in aka hada shi suna sha, da mace da namiji yana taimaka musu da izinin Allah. Mace kara mata ni'ima, namiji shi kuma mai saurin inzali ko mai rauni, to wannan yana taimakawa da izinin Allah, kuma ba za a dinga gajiya da juna ba. Allah ya samu dace.